jirgin soyayya mun hau mun lula jirgin so za ya tashi kiɗa yake jira irgata duniyar su ke ce da sarauta jirgin so za ya tashi kiɗa yake jira irgata duniyar su kai ne da sarauta sallama kai kawo na yi karshe a kauna da sindima kin jawo na yi roƙo na zo ke ban zama na sawo da bitibata mai kyau da karrama kimewa kulliyata shiga ta alfarma na yi rawa dinkiyata sunan ki asaba na tarbo uba kauna rige ka adana babu dabo ka tsaya can a zuci kashi na kai sabo kuma tsoho akan kake a raini babu kwabo na amince gidan ka in zauna nai nisa ba na jin ku bar ma kira na sai na je gun masoyi rike ni da salama soyayya gaskiya ce ya zanya in raina wanda yake har cikin ta ni ma da na zauna tarbiya ko amarshi ashe akan gane mai ita zan ta kanka da kansa san nuna dare ban masauki idan ki in kwana so ka shige har abinci zama ka kwadar rama sirri sai mai sirri da bari a cikin taurari mai haƙuri shi ke kan tsari ka zama da gari ba ai maka gori mai nazari can kafa da ce na saka buri ta gari so da kai wani halin ki in kama kai na fitar da kai nake son marayu na ga kana da tausayi gun marayu